Assalamu alaikum jama'a. Har yanzu kuna tare da mu akan tashar nan ta Yusra TV. Don ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu akan murnar bikin shekarar Najeriya da ta cika na 60. Sunana Zainab Alhassan Hussein, wadda aka fi sani da Zidan Dago. Za mu gabatar muku tare da 'yan uwata. Sunana Bilkisu Abdulmumuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu muna muku murna da sake saduwa da ku a wannan bigire mai albarka, wannan tashar tamu mai albarka ta tashar Yusra TV. Sunana Nasir Abdullahi Nasir tare da abokin aiki na Tasu Ibrahim Tahir, naku a kullum. Sannan za mu kawo muku shiri ne saboda ta 'yan Najeriya murnar cika shekara 60 da samun 'yancin kan Najeriya. Da turanci ana cewa me? Independent Day. To dan uwa abokin aiki za mu so a ce 'yan uwa su san menene Najeriya kuma a wace jamhuriya take a duniya. Da farko dai Najeriya ƙasa ce ɗaya daga cikin ƙasashe da ke yammacin Afirka. Gaskiya ne. Sannan ta gabas tana iyaka da ƙasar Kamaru da ƙasar Chadi. Gaskiya ne wannan. Ta kudu kuma tana iyaka da mashigar ruwa na Gini. Sannan Najeriya tana da iyaka ta yamma da ƙasar Benin, tana da iyaka ta arewa da ƙasar Nijar. To waɗannan su ne ƙasashe da suka yi iyaka da ƙasar Najeriya. Sannan a ƙida da aka yi ta 2006 Najeriya tana da mutane kimanin miliyan 147 da wani abubuwa. Yayin da a yau ake kiyasa Najeriya tana da kimanin al'umma mutum miliyan 206 da wasu abubuwa. Gaskiya ne. Ko kun san cewa Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace yawan al'umma baka fata a duniya? Ko kun san cewa Najeriya ita ce ƙasar ta ɗaya mafi ƙarfin tattalin arziki a duk nahiyar Afirka? Ko kun san cewa ita Najeriya ita ce ƙasa ta bakwai wadda tafi kowace yawan al'umma a duniya? Ko kun san cewa ita Najeriya ita ce ƙasa ta 24 da tafi kowace ƙasa ta ƙarfin tattalin arziki a duniya? Gaskiya ne. Ko kun san cewa ita Najeriya ita ce ƙasa ta uku mafi yawan al'umma matasa a duniya bayan ƙasar China da ƙasar India? Gaskiya ne. To ko kun san cewa ita Najeriya ita ce giwar Afirka. Ko kun san cewa Najeriya ita ce ƙasa ta 32 a girman faɗin ƙasa a duniya? Malam Tasu, shin square kilomita nawa ne na ƙasa faɗin Najeriya? Najeriya tana da faɗin ƙasa kilomita murabba'in kilomita 923,769. Haka kuma Najeriya tana da faɗin square mil 356,699. Shin ta ya aka ƙirƙiri sunan Najeriya? Sunan Najeriya ya samo asali ne daga wani kogi da ake ce masa River Niger. Mu da Hausa muna kiran shi kogin Kwara, wanda kogi ne da tun daga ƙasar Gini ya shigo ta Mali, ya shigo Niger, ya shigo Benin, ya shigo Najeriya, inda ya haɗu da kogin Benue, shine ya samu asalin Najeriya. Ita kuma kanta kalmar Najeriya wata baturiya ce 'yar jarida a ƙasar Burtaniya da ake kiranta Madam Flora Shaw, wadda ƙarshe ita ce ta auri wannan babban baturen mulkin mallaka wanda ya kasance shi ya haɗa Najeriya kudu da arewa sai kasance ɗaya. Ya sunan shi ma? Mr. Lugard. Lugard. Gaskiya ne. Asali wannan kogin shi kuma Niger da ake cewa ya samo da asali kogin Niger. Niger da ake cewa shine ta samo asali ne daga yaren Tuareg. Ka san fani buzu ne. Gaskiya ne. To Najeriya ta samo asali daga yaren mai buzaye Tuareg, inda suke faɗar wani suna har ya kasance an dawo cewa Niger River Niger. To wannan shine ita kuma ta haɗe ta ce Niger area. Niger area. Najeriya. Shine asalin sunan Najeriya. Ya Najeriya ta kasance kafin zuwan turawan mulkin mallaka?
kafin zuwan turawan mulkin mallaka Najeriya akwai dauloli da kuma sarautu waɗanda su ne suke mulkar kansu. Misali, idan ka ɗauko nan arewacin Najeriya akwai daular Usmaniya wanda ake ce mata Sokoto Caliphate. Wannan daula ita ce ta haɗe tun daga abin da ya kamo Bauchi, ya haɗe da nan Jigawa, Katsina, Kano, Sokoto, Kebbi, Niger da Kwara wadda ake ce mata daular Usmaniya. In ka ɗauka gabacin Najeriya akwai daular Borno wadda ake ce mata Kanemu Borno. Idan ka ɗauka kudancin Najeriya akwai daular Oyo wadda take a Kwara, akwai daular Edo wadda take a Benin, sannan kuma akwai dauloli ƙananu na garuruwa kamar misali kalonin ƙabilun arewa. Misali idan ka je da ake kira Middle Belt wato tsakiyar Najeriya akwai kabilu, misali Idoma suna da sarautar su, Tibi suna da sarautar su, sannan Igala suna da sarautar su. Sannan haka Najeriya ta kasance, kuma kowanne suna mu'amala da kowanne cikin aminci da juna ba tare da wannan abu ba. To wannan shine zamantakewar da turan mulkin mallaka suka zo suka same mu. Ya akai aka haɗe kudu da arewa suka kasance ƙasa ɗaya jimla, wato suka ba da ma'anan Najeriya? Lokacin da Najeriya, lokacin da turan mulkin mallaka suka zo suka fara mulkan Najeriya, wato sai suka raba Najeriya gida biyu. Akwai abin da ake ce mai Northern Nigeria Protectorate, akwai abin da ake cewa South Nigeria Protectorate, wato lardin arewa da lardin kudu. Yayin da lardin arewa, lardin kudu headquarters ta tana me garin Lagos, lardin arewa headquarters su tana me tana garin Zangero, wani gari ne yanzu da yake jihar Niger. Sannan a shekarar 1900 daidai sannan wannan aka kirkiro wannan. A shekarar 1914 Lugat matsayin shi na gwamna jihar na Najeriya na lardin arewa ya haɗe su, Najeriya ta kudu Najeriya ta arewa su kasance Najeriya ɗaya, wanda ake ce ƙasa ɗaya kenan. Shi ne ake cewa amalgamation of Nigeria, wato an haɗe su wancan lardin daban aka ɗauko wancan daban sai ya zama guda ɗaya, kaga an haɗe shi ya zama abu ɗaya kenan. Yes, an haɗe lardin arewa da lardin kudu aka haɗe su kuma Najeriya ɗaya. Gaskiya ne. Bayan samun wannan 'yancin Najeriya, bayan haɗe Najeriya guda ɗaya, to kuma akwai constitution da a kirkira, wanda akwai kamar constitution guda biyu da zamu dan magana akan su. Su ne na farko akwai wani bature wanda ake kiran shi Macpherson, akwai wanda ake ce mai Macpherson constitution, akwai abin da kira Richard constitution, wato tsarin mulkin mallaka wanda aka samar karkashin jagorancin wani baturen mulkin mallaka da ake ce mai Arthur Richardson. Akwai na Macpherson, sannan kuma akwai na ƙarshe wanda ake ce mai Little Constitution. Daga nan kuma sai abin da ake rishi constitutional, mai ake cewa independent constitution wanda ake kirkira 1960, wanda kowace kamar da muka ce muna mai ake cewa muna Najeriya ta cika me shekara 60 da samun yancin kai. To 'yan Najeriya za mu so a ce mun san tattalin arzikin Najeriya ya yake. To Najeriya kamar yadda muka je a bayaninmu na baya cewa Najeriya ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Afirka, sannan kuma ita ce ƙasa ta 24 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, kamar yadda hukumar bada lamani ta duniya wato IMF, International Monetary Fund, ta fitar a wannan shekarar ta 2020. Amma matsalar kuma shine akwai abin da ake kira GDP, Gross Domestic Product, wato Najeriya ita kuma wannan lissafin Najeriya ta 132 a duniya ke a duniya. To kaga in ana maganar karfin tattalin arziki shine in kana maganar ma'adanai na ƙasa wanda albarkatun da Allah ya horo cewa mutane na wannan Najeriya na farko ƙasar noma. Gaskiya ne akwai wannan ƙasar noma. Na farko ma'adanai, misali sinadaran karfe, sinadaran ma'adani da wane na ƙasa Allah ya ce mana. Gaskiya ne. Sannan ga zundurutun matasa da yawan population na al'umma, shi ma Allah ya dace mana. Kai duk wani irin wani abu na tattalin arziki na wannan da yake muke wannan da shi, to Allah ya hauce mana. Na akwai ƙasar da za ta ce ita da tana da kaso 1
na arzikin da Najeriya take da shi, watakila da sai ta ci gaban take da shi ba za ta samu ba, za ta fi bunƙasa ci gabanta fiye da yadda take ciki. Dan kwanakin baya farkon mulkin shugaban Muhammadu Buhari akwai sarkin Maroko ya zo, wanda har ya je jirci shugaban Muhammadu Buhari a Daura, shi ma ya faɗi magana ya ce shi ƙasar da ita ce da ƙasar noman Najeriya da ban ƙasa da ta sai wannan a cikin ƙasar noman da muke da ta Najeriya wadda ake noma bai fi kaso 10 zuwa 15 ba, sauran da suna nan ba noman su ake ba. Gaskiya ne. To Najeriya tana da matukar tattalin arzikin Najeriya ko a ce ma'adanai, amma yadda za a sarrafa shi amfani da shi yadda talaka ni ko kai za mu amfana, wannan kuma shine sai an kai ruwa rana. Gaskiya ne. A wannan shekara 60 din da Allah ya sa Najeriya ta cika shekara 60 da samun yancin kai, abubuwa da sun faru, sannan abu ne da masana, tunda mu kawai karambani ne, masana suna ta muhawara akan ci gaba ko akasin haka da Najeriya ta samu a wannan shekara 60 din. Gaskiya ne. Ko ba haka bane ba? Gaskiya ne. Abin da zamu ce kenan, saboda a shirin mu na gaba zamu kawo yanayin muhawara da yadda zamu tattauna da al'umma da dama cewa yaya sai ga kamun ludan Najeriya a cikin shekara 60, wani irin ci gaba aka samu, wani irin ci baya aka samu, sannan kuma sai a ga me za a dora a gaba. Zan so a ce 'yan kasar mu Najeriya su san cewa muna da adadin local government da yawa waɗanda muke da su, saboda wani bai sani ba kuma yana zaune a cikin kasar Najeriya, to za mu so a ce wasu sun sani. To Najeriya dai a takaice muna da local government guda 774 waɗanda suke a cikin Najeriya. Waɗannan local government su muke da su a cikin Najeriya. Fatan mu Allah ya ba mu ci gaba mai dorewa. Amin amin. Magana da ka faɗa min ki cewa kamar za a faɗa 'yan Najeriya wani abu yana ɗaya daga cikin, kamar a constitution Najeriya aka ce haƙƙin ɗan ƙasa ko akwai haƙƙin da ƙasa, abin da ake cewa right and responsibility. Gaskiya right naka shine abin da ya kamata a ma, responsibility abin da zaka bayar, sannan ka kuma right ɗinka abin da za a wannan ɗinka. Za a sanar a cikin responsibility na ɗan ƙasa akwai abin da ake cewa be informed, wato kasance kana sanin al'amuran yau da gobe da suke faruwa a ƙasar ka. Ko ba haka bane ba? Wannan ya tuna mun cewa wani lokaci ana jarabawa kullum ana tambayar wace jiha ce take kaza, sai ga mutum sun kasa. Gaskiya ne, akwai wannan da yake faruwa sosai. Yanzu da kace Najeriya tana da local government 774. Okay, 774. Gaskiya ne. Suna da yawa. Ina dauka wasu guda 500. Ai suna da yawa. Ba wannan ba. Sai kuma muna da state guda 36. Har da Abuja ya kama 37 kenan. Gaskiya ne. Sannan muna da shiya guda 6. A arewa muna da shiya 3, a kudu muna da shiya 3. A arewa muna da abin da ya kira arewa maso yamma, arewa maso gabas da arewa ta tsakiya. A kudu ma muna da abin da ake cewa kudu maso kudu, kudu maso yamma da kuma me kudu maso gabas. Gaskiya ne. Kowace suna da jihohi 6 banda me arewa maso yamma da kuma kudu maso gabas. Inda arewa maso yamma muke da jihohi 7 ko, inda su kuma kudu maso gabas suke da jihohi guda 5. Idan ka hada har da Abuja zai baka jiha 37. Alamomin Najeriya. Waɗannan alamomi suke bambanta Najeriya da sauran wasu ƙasashen. Kuma duk lokacin da ɗan Najeriya ya nuna alama ɗaya daga cikin wannan alamomin, to duk inda ya je a duniya za a gane daga Najeriya yake. Shin waɗanne irin alamomi ne? Tutar Najeriya, kudin Najeriya, coat of arm, wato simple na Najeriya da kuma taken Najeriya. Wannan tutar da na yafa wato ita ce tutar Najeriya, wato girin white girin, fari kore. Wannan tutar da kuke gani ta Najeriya an fara amfani da ita lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai. Wanda ya zidanin ɗinta shine Michael Tayo Akinwumi. Naira ita ce kudin da Najeriya take kashewa a yanzu, kuma an samar da ita ne a daya ga watan 1, 1973. A wancan lokacin naira 2 daidai take da fan na Ingila. A wannan lokacin kuma an samar da takardar kudi ta kobo 50, naira 1, naira 5 da naira 20. An buga kobo 50 na karshe a 1989. 1991 a kirkira naira 50.
1999 aka kirkira naira 100. 200 kuma an samar da ita a shekara ta 2000, yayin da naira 500 aka samar da ita a shekara ta 2001, inda naira 1000 take babban kudin Najeriya aka samar da ita a shekarar 2005. A shekarar 2007 aka samar da yadda kuke kallon naira 5, naira 10, naira 20, naira 50. Taken Najeriya wato National Anthem wanda muke amfani da shi a halin yanzu an yi adapting ɗinsa ne a 1978 wanda ya maye gurbin wanda ake amfani da shi tun daga samun 'yancin kai wato 1960 wanda ake kira na Nigeria We Hail Thee. National flag wato I pledge Nigeria my country an samar da shi ne a 1976 kuma Professor Felicia Adebola Adedoyi take ta samar da shi. Coat of arms wato tambarin Najeriya. Shin menene yake kunshi a cikin wannan tambari? Eagle wato mikiya. Dawakai biyu a gefe da gefe. Akwai farin zane a ciki mai kama da arafin ya. Akwai baki a gefe da gefen farin tambarin. Akwai fulawi wanda yake koraye da kuma yalaye. Akwai kuma inda yake dauke da taken Najeriya. Shin menene ma'anar wayannan abubuwan da muka zayyana? Alamar mikiya tana nuni da ƙarfi da izzan Najeriya. Bakin da cikin tambarin Najeriya na nuna cewa Allah ya albarkace ta da kasar noma. Wannan fari mai kama da harafin ya da ke jikin tambarin Najeriya yana nufin kogin Neja da kogin Benue sun haɗa a Lakwaja. Inda mikiya ta sa kafarta akwai alamar kore da fari. Wannan yana nuni da cewa Najeriya Allah ya albarkace ta da kayan noma. Kuna guda biyu da ke gefe da gefen tambarin Najeriya yana nunin da cewa mutuntan Najeriya da kuma alfaharin. Ko kin san cewa an canja moto din Najeriya? Ka da mana yaya abun yake? Lokacin da aka bawa Najeriya 'yanci, moto din Najeriya shine Unity and Freedom, wato zaman lafiya, haɗin kai da 'yanci. Yanzu kuma moto din Najeriya shine Unity, Peace and Progress, wato haɗin kai, imani, zaman lafiya da ci gaba. Yanzu Najeriya muka iko da kayan. Malam Nasir. Yawwa. Muna magana ne akan bikin cika Najeriya shekara 60. Sannan Najeriya ta sami 'yancin kai 1960. Wato 1960. Wanda a yanzu mun samu shekara 60 daidai kenan da samun 'yancin kai. Sannan daga 1960 zuwa 1963 mun san cewa Najeriya daman tana tafiya ne karkashin jagorancin sarauniyar Ingila wadda ake ce mata Elizabeth ta biyu, wanda har yanzu ita ce sarauniyar Ingila. Gaskiya ne. Sannan Najeriya tana tafiyar da wani tsarin mulki da ake kiran shi indirect rule. Gaskiya ne. Gwamnati bature yana mulki, amma su waye suke tafiyar da mulkin? 'Yan ƙasa. A ƙasa shine karkashin sarakuna. Wannan shi ake kira da akwai abin da kira NE, wato Native Authority, su suke tafiyar da mulki. A jiki a haka za ga cewa sarakuna suke tafiyar da mulki, amma karkashin ƙasa wake ba da umarni, wake doka, wake komai. Turawan mulkin mallaka ne suke yi. Ko ba ka bane ba? Najeriya ta gwamnoni da yawa, wanda muka faɗa cewa gwamna janar na farko Lugat, bayan an yi amalgamation an kammale Najeriya an haɗa ta da kudu da arewa. Daga ba akwai irin su McPherson, akwai Little Way, har zuwa ƙarshen lokacin da aka ba Najeriya mulkin yancin kai. To da aka ba Najeriya yancin kai, shi yancin kai ba wani abu ne da rana ɗaya za a zo a baka kawai a ce je ka kawo. Ba zai yi. Harka ce gudanarwa a hankali sai da aka shekara uku, daga 1960 zuwa 1963 har lokacin sarauniyar Ingila ce take tafiyarwa. Karkashin me? Gwamna janar. Da karshe 1963 sai waye ya zama? Sai Nnamdi Azikiwe, wanda yake
dan kabilar Ibo ne daga gabashin Najeriya, ya zama shine gwamna janar kuma shugaban kasar mai ake cewa na biki, wato shi ake cewa farar hula shugaban kasa je kana yika. Da prime minister na farko a Najeriya shi kuma waye? Shine Abubakar Tafawa Balewa, kun san asalin jihar Bauchi. Yawwa, kun san cewa a da a jamhuriya ta farko mun dauki tsarin mulki ne irin na kasar Birtaniya, wanda shugaba mai cikakken iko shine prime minister. Za a zabe ka matsayin majalisa, idan aka je ka zabe ka zama prime minister, kai ne shugaban gwamnati. Gaskiya ne. To 1966 sai abubuwa suka yi zafi, inda aka yi juyin mulki na farko a wannan shekara. Yanda aka yi juyin mulki ya yi sanadiyar mutuwar manya-manyan arewa. A ciki shi akwai prime minister Najeriya, prime minister Najeriya Tafawa Balewa, akwai Sa Ahmadu Sardaunan Sokoto wanda shine premier arewa. Gaskiya ne. Sannan akwai Samuel Akintola, premier na yammacin Najeriya, wato kasashen Yarbawa. Da sauran manya-manya irin su Mai Malari. Gaskiya ne. Da yawancin mutane da yawa, wanda bayan an yi wannan juyin mulki sai ya kasance Agoyi Irosi ya zama shugaban kasar Najeriya, wanda wata 6 kawai yayi, wato ya yi kwana 194 yana mulkin Najeriya. Shi ma wasu matasan sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa, inda aka samu wani matashin soja kuma wato janar Yakubu Gawan ya zama shugaban kasar Najeriya, wanda ya yi shekara 8 da watanni yana shugabancin Najeriya. To a wannan shekarun da ya yi yana shugabancin Najeriya, mun san cewa Najeriya an raba ta lardi-lardi. Bayan an hada Najeriya, to kuma wajen da za a yi wannan sai aka raba Najeriya lardi uku: lardin arewa, lardin gabas, lardin yamma. Lardin yamma shine ake ce masa yankin Yarbawa, lardin gabas shine ake ce masa yankin Inyamurai, sai kuma lardin arewa wanda Hausawa suka fi rinjaye. Daga baya kuma a kirkiro wani yanki wanda yanzu shi a kira South wanda ake ce masa Midwest. Gaskiya ne. Daga baya to wannan lokacin da ya kasance Gawan yana mulki, sai abubuwa suka fara zuwa na rabuwar Najeriya. Akwai gwamnan Najeriya wanda ake ce mai Chukwumeka Ojukwu. Sai kasance an samu matsaloli wanda har ya kai ga cewa ya yi sanarwar akwai za a yi wani sulhu, wanda akwai wani waje da ake ce mai Abori, kasar Ghana, wanda daga wannan sulhun da ya zo bai samu ba, sai ayyana cewa ya samu kasarsa, ya balle daga Najeriya, ya kafa kasa mai zaman kanta da kira Biafra, wanda aka yi 'yan shekaru ana yaki tsakanin sojin Najeriya da sojojin Biafra, wanda har karshe dai ya kasance rigimar ta mutu. Aka zo aka ce shugaban kasa Gawan ya bayyana cewa ba wanda ya nasara, ba wanda aka yi nasara a kan shi. Wannan mulkin, wannan abin da ya faru shi ya kai ga har an samar da NYSC, wato masu yi kasa hidima. Saboda me? Saboda ina dan arewa, na gama karatu, sai a dauke ni a kai ni kudu domin in ga al'umma su yadda take rayuwa, da take wani dan kudu za a kawo shi Kano ko wani abu domin ya kasance kasa daya ta zama al'umma daya. Gaskiya ne wannan. 1975 nan ma sai a ƙara juyin mulki. Murtala Ramat Muhammad ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 1975, inda ya shafe kwana 199, wato kwana 200 ba ɗaya kenan a mulkin Najeriya. Hakika Janar Murtala Muhammad ana tuna shi da irin abubuwan da ya kawo da ci gaban da yankurin kawo Najeriya. Ɗaya daga cikin ci gabansa shine yana ɗaya daga cikin wanda ya tsara Najeriya, babban birnin Najeriya zai dawo Abuja, kuma ya taimaka kasashe da dama domin samun 'yancin kansu. Sannan Murtala Ramat Muhammad an kashe shi ne a yunkurin juyin mulki wanda bai samu nasara ba. General Olusegun Obasanjo ya zama shugaban Najeriya a 1976. Bayan ya zama shugaban ƙasar Najeriya a sanadiyar juyin mulkin da bai yi nasara ba na kashe Murtala, inda wasu sojoji suka yi, ɗaya daga cikinsu akwai su sallah da sauransu da dama, wanda har aka kama su aka yanke musu hukunci. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya wanda kuma ya cika burikan da Murtala ya ɗauka na cewa za a miƙa mulki a farar hula 1979. Kuma Obasanjo ya yi kudura-kudura a wancan lokacin masu mahimmanci. Ɗaya daga ciki akwai shiri nashi na mu koma gona da sauran abubuwan da ya shafa wannan shekaru yana yi. Ƙarshe dai cika wannan buri na Murtala, inda ya miƙa mulki a wajen farar hula 1979.
Alhaji Shehu Aliyu Shagari ya zamo shugaban ƙasa na farar hula 1979 wadda ita ce ake kira jamhuriya ta biyu, kuma farar hula na farko bayan jamhuriya ta farko wadda ta kawo ƙarshe da kisan manya-manyan prime minister, premier arewa, premier yamma da wasu kuma jigajigan sojoji. Ya zama shugaban ƙasa inda ya yi ƙudure-ƙudure da dama har ya kai ga biyu, wanda an zaɓe su ne a 1979, suka ƙara mulki 1983, an zaɓe su a karo na biyu sai kuma gwamnatin soja ta zo ta hamɓarar da mulkin. Janar Muhammadu Buhari ya zamo shugaban ƙasar Najeriya a 1983. Shi ma ya yi kusan shekara biyu yana mulki, inda ya yi reforming da yawa, ya yi ƙudurce da yawa. Daga cikinsa akwai harkar rufe boda, akwai harkar wa against indiscipline, wanda ya kasance ya 'yan Najeriya su kasance sun tsaya da ƙarfinsu da sauransu, wanda dokoki ne ya kawo su masu tsauri da kuma za su taimaka al'umma. Sannan ya canza naira a wannan lokacin duk menene domin ya kasance wai an tarfa barayin gwamnati. Inda Janar Ibrahim Badamasu Babangida, wato wanda muka fi sani IBB, ya zama shugaban ƙasar Najeriya 1985. IBB a 1985 ya hamɓarar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, wadda yana ɗaya daga cikin kabinet na wannan gwamnati kuma wanda suka kawo gwamnatin, wanda ya shafa shekara ɗaiɗai har 8 da 'yan watanni akan wannan gadon mulki nashi. A gwamnatin sa ce ya yi tsare-tsare da yawa, ya yi ayyuka da yawa, don ana tuna shi a matsayin shugaban ƙasan da ya fi kowane shugaban ƙasa hidimtawa 'yan Najeriya, wanda daga baya 'yan Najeriya kuma akwai rishin fahimta dangane da shi, wanda sai yanzu ma jama'a suke ƙara gano cewa Babangida hakika ya yi wa 'yan Najeriya aikace-aikace da yawa, don saboda babu wata jiha ko wani waje da zaka je baka nuna aikin Babangida ba, wato IBB, wanda 1992 ya shirya zaɓe wanda aka zaɓi gwamnati har ya kasance ana cewa akwai abin da ke cewa June 12, wanda aka yi zaɓe a Abiola ya sami shi ya ci zaɓen, aka ce an rusa zaɓen, wanda kwanan nan ma har aka mai da June 12 a matsayin ranar demokaradiyya. To duk wannan an yi su ne a mulkin Babangida, wanda da ƙarshe dai Babangida da kan shi ya aje mulki, inda ya ɗora shi a hannun riƙon ƙwarya. Chief Enex Shonika ya zamo shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya 1993, kuma shine shugaban ƙasar da ya riƙe Najeriya mafi ƙarancin kwanaki, domin ya yi kwana 83 ne a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya kasa da ƙwaryar a General Sani Abacha ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Janar Sani Abacha ya zamo shugaban ƙasar Najeriya 1993. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya ta kawo canje-canje da abubuwa masu dama, wanda har daga ƙarshe ya niyyar ya koma farar hula a zaɓe shi a zaɓe, to kuma mai yiwuwa ta yiwu Allah ya ɗauki ransa a 1998. General Abacha ana tuna shi a matsayin shugaban ƙasa jajirtacce, wanda ya dawo domin ya mutunta ƙasar Najeriya da 'yan Najeriya a idan duniya. Sannan kuma shugaban ƙasa ne jajirtacce, wanda shi ma ya yi aiki tukuru, wanda a cikin abin da ake tunawa da shi shine akwai PTF, wato kudin raran man fetur, wanda kusan duk inda ka je ka zaga a Najeriya, firamare ko sakandare, za ka gine-gine wanda aka yi da wannan kudin raran man fetur. Amma a 1998 mai yiwuwa ta yiwu, dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya dauki ransa. Wannan shine karshen mulkinsa daga 1993 zuwa 1998. Janar Abdulsalam Abubakar ya zamo shugaban ƙasar Najeriya 1998. Abdulsalamu ana tuna shi a matsayin jaritan shugaban ƙasa da kuma cika alkawari, wanda kuma yana cikin wanda ya kira dattijan Afirka, saboda shi ne ya shirya zaɓe a shekarar 1999 ya miƙa mulki a farar hula, wanda yanzu yana cikin wanda ya kira dattijan Afirka. Chief Olusegun Obasanjo ya zamo shugaban ƙasar Najeriya karo na biyu a mulkin farar hula 1999. A wannan karin Janar Obasanjo, wanda ya fito bai daɗe da fitowa daga kurkuku ba, Allah ya bashi nasara, ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya rike Najeriya a matsayin shekara 8. Wani abu kuma shine ya yi yunkurin ya samu karo na 3, sai dai Allah bai yi ba saboda jajircewar al'umma da kuma kaddara.
Obasanjo hakika jama'a na tuna shi da abubuwa da dama, domin ana cewa ci gaban da Najeriya ta samu da yanayin ada yadda za ga babu masu arziki sai wani da wani, arziki ya budu, kowa ya samu abin da yake so. Sannan hatta wayannan ta talula da ake kira wayar tarfa wanda kowa za ka ganshi da ita a zamanin Obasanjo ne ta samu asali, wanda ya shafa shekara 8 aka zabe shi karo na farko 99 ya kai 2003, daga 2003 aka ƙara zaɓar shi karo na biyu ya kai 2007 inda wa'adin zaben shi. Umar Musa Yar'adua ya zamo shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2007, wanda ya yi shekara 2 a kan mulki, ko a ce shekara 3. Hakika 'yan Najeriya ba za su manta da karamcinsa ba, ba za su manta da abubuwan da ya musu ba, kuma ana tuna shi a matsayin gwarzon shugaban Najeriya a matsayin Alhaji Umar Musa Yar'adua. A zamanin Yar'adua ne kusan aka rage farashin man fetur, farashin shinkafa, farashin duk wani kayan masarufi. Hakika 'yan Najeriya sun yi misin din general shugaba Umar Musa Yar'adua. Abinda za mu yi addu'a, muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To mai yankan hanzari ta ɗauke Malam Umar Musa Yar'adua a shekarar 2010, inda mataimakinsa ya zama shugaban ƙasa ya cike shekara 2 da ta rage masa. Goodluck Ebele Jonathan ya zamo shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2010. Hakika akwai abubuwa da dama marasa daɗi da suka faru a mulkin Jonathan. Daga ciki shine akwai tashi da goron zabe na Boko Haram da irin abubuwan da suka faru, amma kuma wani abu shine hakika ana tuna Jonathan a matsayin shugaban ƙasa da ya yi wa mutane ayyuka da dama, amma matsalar shine rashin tsaro ya sa jama'a ba sa ganin irin wannan ayyukan da yawa Najeriya. A cikin legacy na Jonathan akwai makarantar da ya ta tsangaya ta almajirai, wanda aka ce yana so ya kasance almajirin reform, ya yi makarantu na tsangaya an maida su na zamani. Sannan akwai kirkiro university da ya yi a arewa da wasu abubuwa. Daga ciki akwai university ta Dutsen ma, akwai university ta Dutse, akwai university Kashere, akwai university Gusau da sauran university da yunkura ya kawo. Hakika shi ma ya yi abin da ya yi, wanda 2015 kuma wadda mulkin sa ya kare, inda ya shafe shekara daga 2010 zuwa 2015. Muhammadu Buhari ya zamo shugaban ƙasar Najeriya karo na 2 a mulkin farar hula a shekara ta 2015. Ya zo da kudure-kudure da yawa, da cikin manyan kudurensa shine matsalar tsaro, cin hanci da rashawa da samar da ayyukan yi. Ya yi mulki daga 2015 zuwa 2019, wanda abubuwan dai ba abin da za mu ce, gashi nan dai ana ciki, inda aka zaɓa shi a karo na 2. Akwai manya-manyan kuduransa su ne suka da tsaro, wanda dama babban men kuduransa shine tsaro, yadda za a kawo ƙarshen Boko Haram. To har yanzu dai Boko Haram suna kashe mutane da sauransu, duk da cewa an samu sauki tunda lokacin da ya hau kafin a sami akwai wajen ƙananan hukumi da yawa waɗanda suna hannun su 'yan tada na Boko Haram, amma yanzu an samu sauki, babu wata ƙaramar hukuma guda ɗaya da take hannun Boko Haram. Amma abin takaici kuma shine yanayin daɗuwar ƙaruwar satan mutane da kuma yanki da nafa, sannan da mai ake ce musu bandit, wato barayi waɗanda suke wasa kashe mutane su wannan wanda ya daɗu. A da tsaro ana samun shi ne, rashin tsaro ya fi yawa a gabashin Najeriya, wato north east, arewa maso gabas, amma yanzu kuma tsaro ya dawo Zamfara, Katsina, Kaduna, duk irin waɗannan abubuwan ana samun wannan. Ƙudurinmu da za mu yi addu'a shine Allah ya ci gaba da bawa ƙasar mu tsaro, Allah ya ƙara kare ƙasar mu, ya ƙara tallafa shugabanninmu, da cewa sannan ga tsadar masarufin abubuwa sun yi tashin goron zabi, da cewa kuma Allah ya kawo fitinar da COVID-19 wadda kusan kowace ƙasa ta shafa. Zai kasance ga an rufe Najeriya kusan wata 7 wata 6 ba tare da ana aiki ba ko wannan. Yanzu dai Allah ya ci gaba da tallafa mana, cutar ta ƙara sauki, wanda kwanan nan ana magana za a buɗe makaranta, amma hakika ta yi ta'annati. Sannan kuma ya kamata gwamnati ta tausaya al'umma, saboda gaskiya ana cikin wannan yanayi, saboda wallahi al'umma suna cikin garadi, suna cikin yanayi na rayuwa, saboda tsadar kayan masarufi, komai da komai ya yi tashin gauran zabi. Muna addu'ar Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki shugaban mu ya dafa musu. A wannan shekara ta 2020 Najeriya ta cika shekara ɗaiɗai har guda 60. Aka ce 60 shine 11, 12,
13, 14, 15, 16 da samun me samun 'yancin kai daga wajen turawan mulkin mallaka. Shin 'yan Najeriya ga naku an sami 'yanci?